Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Yanda za ka magance matsalar waya mai makalewa ba tare da ka rasa abubuwan da suke cikinta ba. Masu kallon mu salamu alaikum, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku magance matsalar waya wadda take hukin, ma'ana take makalewa, kana amfani da tana ƙara makalewa ka rasa yadda za ka yi da ita. To akwai hanyoyi da dama da ake bi a magance wannan matsalar, to amma mafi akasari za ka ga mutum ya rasa abubuwan shi da suke cikin waya. To shi ya sanya na gano wata hanya wanda za ku iya amfani da shi, ku gyara wannan matsalar ba tare da cewa wayar kun rasa kayanku da suke cikin wayar ba. Amma idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar mun ɗaura bidiyo YouTube sanar da kai. Sannan idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like, ku yi mana share, ku tura ma abokanku a sauran social media. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya, ku yi mana comment, insha Allah za mu ba ku ansa. Abin da nake so in nuna muku shine wata hanya ce wanda za ku magance matsalar wayarku. Idan tana cijewa, tana makalewa, kuna buɗe wasu abubuwan tana cijewa, ko da kun shiga intanet ne, wani lokaci da ka buɗe data za ka ga wanga tana fito maka da wasu matsaloli, ka rasa gane kanta. Wani lokaci sai ka kashe wayar ka kunna sannan ta magance wannan matsalar. To ya dace in nuna muku wannan hanya wanda za ku magance matsalar cikin sauƙi. Wayar za ta ƙara sauri wajen tafiyar da komai da komai. Duk inda ka buɗe za ka ga saurinta ya ƙaru ya ninka. Akwai wannan tsarin dama a kowace waya, to amma ba kowa ya san wannan matsalar ba, saboda su kamfanin wayan sun ɓoye wannan feature ɗin, ma'ana sun ɓoye wannan tsarin saboda ba sa buƙatan kowa ya shiga ciki ya lalata. Watan su kamfanin wayan sun ɓoye wannan tsarin saboda ba kowa ake so ya shiga wannan ba, saboda in ka shiga tana akwai wasu abubuwa daban-daban da za ka iya sassaitawa. Idan ka sassaita wani abubuwan, ka canza wani tsari, in dai baka san abin da yake nufi ba, to za ka iya rikita wayar gaba ɗaya. Shi yasa suka ɓoye wannan tsarin. To shi yasa na ga ya dace in fito in nuna muku wannan abun dake. Ku tsaya ku kalle shi sosai da natsuwa, saboda kar ku je ku taɓa abin da kuma ku gane ba. Wannan hanya ba wani hanya bane, shine ta inda za ka shiga developer option. Idan ka shiga developer option, ta nan za ka gane wannan tsarin. Amma kuma developer option ɗin shi ma su kamfanin sun ɓoye shi. In dai Android version na waya ya wuce 4, in ya wuce 4.4, to in ka duba za ka ga babu. Za ka duba ka nemi developer option a cikin setting ka rasa. To amma akwai hanyar da ake duba developer option ɗin, wanda shi zai sa ka fahimci cewa ga yanda tsarin abin da yake, haka buɗe ga wannan. Farko ya danganta ga yanayin wayarka. Idan ka shiga setting ɗin na wayarka, misali kamar haka, idan ka taho sai ka zo ƙasa, sai ka zo ka shiga cikin about. Idan ka shiga about, za ka duba cikin about, sai ka zo nan inda aka rubuta bill number. Mun gan shi nan wajen, to sai ka danna su 6 zuwa 7. Idan ka danna su 6 zuwa 7 kamar haka, ka gani yanzu idan na danna yana cewa ba sai na danna ba, saboda na riga na danna ya buɗe, kun gani. Amma idan kai da baka danna ba, kaga bill number ɗin nan, to kai za ka amfani da wannan, sai ka danna ya kai su 6 zuwa 7, sai ka dawo baya. Idan ka dawo baya ka duba, kun gani, misali ya danganta kalar wayar da kake. Wata wayar sai ka zo ka duba cikin system and update nan gurin. Idan ka duba ciki, shine zai nuna maka developer option ɗin. Wata kuma nan sai ka zo, kamar wannan za ka zo ka shiga nan ne, ka shiga cikin more. To idan ka zo ƙasa, ku lura da abin da nake so in nuna muku shine, kun gan shi, kun ga developer option, kun gani, sai ku shiga cikin shi. To abin da nake so in nuna muku shine yanda za ku ƙara ma wayar ku sauri. Yanzu misali, sai ku taho ku yo ƙasa. Idan kuka yo ƙasa, kun gani, ku taho ƙasa, ku lura da kyau, saboda ba komai za ku shiga. Akwai statistic, amma in ka zauna ka natsu, za ka fahimci cewa wurin yana da amfani sosai. Ana buɗe abubuwa da dama ta wurin, wanda za ka ga yanda za ka gyara wasu matsaloli. To
abin da za ku yi na farko nan gurin sai ka gani kun gan shi nan gurin window ammunition scale, sai ku shiga cikin shi. To sau da yawa za ku gan shi a cikin waɗannan zaɓuɓɓukan ne. Idan ka tarar da shi a wannan zaɓuɓɓukan misali, to abinda sai ka zo ka dawo da shi nan off, mun gani sai ka kulle shi. Kaga shine wannan bayan nan gurin ka gani, sai ka dawo da shi haka misali sai ka danna off. Wannan transaction ammunition scale din shi ma sai ka shiga ciki, shi ma sai ka je ka open din shi. Mun gani ko wannan ammunition direction scale din shi ma gashi nan, shi ma sai ka zo ka open din shi kamar haka. To kun ga wannan zai dakatar, zai ƙara wayar ku sauri kusan 100%. In ka gama da wannan tsarin kuma sai ka zo ƙasa. Abin ba wani application yake nema ba, za ka zo ƙasa akwai wani zaɓin kuma da nake buƙata shi ma ku je ku tsande shi, ma'ana saboda background akwai application da suke aiki a background. Kun gan shi nan ga background processes limit, kun gan shi nan gurin a cikin kowace waya za ku gan shi, sai ku zo sai ku danna cikin shi kamar haka. Kun gani to nan ma duk wasu abubuwa ne da suke duk wasu abubuwa ne za ku iya ganin shi a kowane tsari daga cikin waɗannan abubuwan guda 5. Sai ku zo ku zaɓe shi ku sa shi a no background process. To duk wani abun da ka buɗe application ka gama komai zai kulle kanshi, ba zai ci gaba da aiki ba. Wannan hanyar zai ƙara ma wayar ka sauri. Idan ka bi wannan tsarin zai ƙara ma wayar ka sauri, bayan ya ƙara mata sauri sannan kuma zai taimaka wajen rage maka shan data, saboda wasu wayoyin da dama idan kana amfani da su za ka ga cewa suna aiki ta ƙarƙashin ƙasa. Idan masu amfani da network ne to suna aiki kuma datan ka na tafiya. Da ka buɗe data za ka ga abun ya ƙare da wuri. To bayan ka ga ka ƙara ma wayar ka sauri kuma zai rage maka shan data. Wannan hanyoyin su ne hanyoyi guda biyu. Ta wannan hanyar za ka baka ƙara ma wayar ka sauri, wasu matsaloli ka ga cewa duk sun kau a ciki. To wannan hanya ya dace kowa ya amfani ta, amma a kiyaye. Wannan bidiyon idan ya burge ka, ka danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma 'yan uwa da abokan arziki a social media domin su ma su amfana. Idan kuna da wani ƙarin bayani ko tambaya kuma ku yi mana comment.